to nawa ne kaji ana rigima da su akan ba ma wasiyar ba, a jama wasiya bashi, sai ka ji ‘ya'ya ana rigima da su a rediyo, ana faɗa ana rigima da su akan bashin ubansu. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya yi wa mutum sallah idan ana bin sa bashi, domin shi ran mutum yana rataye ne da bashinsa har sai an biya masa. Annabi ya zo, wanda cikin sahabbansa ya mutu, zai masa sallah har zai kabbara, duk da irin wato miyagun aƙidu irin na masussuka da suke rushe hadithan Allah ka kiyaye zurriyarmu, irinsu suna kawo shubuhat. Shine musibar wannan social media, wallahi shubuhat da bata. ‘Yan wuta irinsu masussuka, ‘yan wuta billahi lalli. Kana neman ɗan wuta da yake tafiya, ka nemi ɗan ƙur'ani zalla. Su rika kawo shubuhat. To annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo zai sallah, sai da ya zo zai sallar, sai ya tambaya ana bin wannan dan uwan naku bashi, sai suka ce ana bin sa bashi, sai annabi ya ce ku yi wa dan uwan ku sallah. Sai ɗaya daga cikin sahabbai Abu Qatada ya ce bashin ya dawo kaina ya Rasulullah, zan biya. Sannan ya tsarkaka, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya je masa sallah. To nawa ne daga cikin ‘ya'ya za ka ji suna rigima a kan su biya wa mahaifinsu bashi ya tsira. To akwai wasu abubuwa duk da na gaba lokaci wanda ma'ana idan mutum ya mutu ya kamata a yi sauri a yi. Na farko shine kaman shirya shi da sauri, sannan a yi masa sallah, a yi masa addu'a. A lokacin da za a sa shi a kabari a ce bismillahi wa ala sunnati rasulillah, haka ake faɗa. Ku da kuka je makabarta aka zo za a saka mutum a rami, a lokacin da yan uwansa suka ɗauko su za su sa shi, ko abin da za ku ce bismillah wa ala sunnati rasulillah. Da yawa ba a sani ba. Sannan an gama binne shi, a yi masa addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku roƙa wa ɗan uwanku addu'a, ku roƙa wa ɗan uwanku Allah, ku roƙa masa Allah ya tabbatar da shi wajen amsa tambayoyin da za a yi masa. Annabi ya ce domin yanzu ana tambayarsa. Yan uwa musulmi, sai cika bakance. Mutum ya yi bakance shine alwashi. Mutum ya ɗauki wani alwashi, kun san ya ci wani alwashin cewar zai yi wani abu. To wannan alwashin idan haƙƙin Allah ne, lallai yan uwansa su yi ƙoƙari su yi. Domin wata ta ce lallai za ta yi hajji, ta ci wannan alwashin. Tana da ikon zuwa kuma ta ci alwashin cewar za ta yi hajji, sai ba ta yi ba, ta mutu. Sai ɗaya daga cikin magadanta ta zo ta tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya rasulallah, mahaifiyata ta ce za ta yi hajji kuma ba ta yi hajji ba, ta mutu ummata. Sai annabi ya ce yi mata. Sannan wani yakan mutu ana bin sa azumi. Yan uwa a gurguje, shi azumi iri biyu ne. Akwai azumin da ake rama wa mutum ko a ciyar masa da abinci, akwai azumin da ba a ramawa. Azumin da ba a ramawa shine mutum misali Ramadan ya zo ba shi da lafiya, in baka da lafiya dama ba za ka yi azumi ba. Allah cewa ya a nemi wasu ranakun ka yi, to sai ka mutu baka warke ba, wannan babu komai a kanka. Amma abin da ake nufi, mutum ana bin sa azumi, yana da damar ramawa, sai ya yi sakaci ya wulakanta lokacin, ma'ana saboda yana ganin yana da lokaci sai bai rama ba, to sai ya mutu. Ko kuma waliyansa kun san ana bin sa wannan azumin malamai sai suka yi saɓani, azumin za a yi masa ko kuma ciyar masa za a yi. Wasu malaman suka ce a yi masa azumin, wasu kuma suka ce a ciyar, amma dai kamar yadda ya tabbata da abin da malamai suka faɗa, yi masa azumin shi ya fi. Babu lokaci, akwai sauran maganganu, ina ga za mu tsaya haka. Fatan mu ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gyara mana halayenmu, Allah ta'ala ya karbi ibadunmu, Allah ta'ala ranar mutuwanmu Allah ka sa ta zama ita ce rana mafi farin ciki a rayuwarmu. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimaka mana. Allah wa sallu wa sallimu rahimakumullah ala as-sadiqil amin